بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي أمره ربه أن يقول وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه البر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 29 ko 30 ko to muna yau 29 ga watan safar hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444 wanda ya daidai da 26 ga watan 9 shekara 2022 a wannan masallaci wato masallacin Abu Ubaida da ke nan bypass masallacin da yafi shahara da masallacin Malam Khamis al-Misri wanda wannan shine majalisi na daya kamar yadda muka yi ma ƴan uwa alƙawari yau ne za mu fara gabatar da karatu cikin littafin aqaidu shi ko al-isni ash-shari'a wa tahriful qur'an ƴan shi'a masu imamai guda 12 na ƙarya da zur da kuma yadda suka ce saboda wannan aqidar haƙ qur'ani an jirkita shi wannan shine. To da haka zamu ga cewa a cikin muqaddima mutane za su gani wanda suke biye da mu dangane da matsayin waɗannan mutanen akan alqur'ani wanda ya rubuta wannan littafin shine wato Muhammad bin Abdulrahman as-Sayyib shi ya rubuta wannan littafin. Littafi ne da kwata-kwata bai kai shafi 200 ba da kwantar ɗinsa da komai amma mutane za su ci karo tunda ya yi keɓance shi ne kawai akan alaƙarsu da ƙur'ani ababen da ba kai tsammanin za ka ci karo da shi ba za ka ci karo da shi. Saboda haka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ba da bismillahir rahmanir rahim kuma muna addu'a ga mutanen da suka bada kuɗin su aka buga wannan littafin da yawa ya shiga hannun mutane kuma za mu ci gaba da bugawa insha Allah. Al-muqaddimatu gabatarwa. Malam yace alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wa usalli wa usallim ina yin salati da kuma neman ƙara tsira da aminci ala nabiyina akan annabinmu. Waye annabin nan namu shine Muhammad annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamin nabiyina cikamakin annabawan da babu wani annabi da zai ƙara zuwa bayansa. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam al-Bukhari annabi ya ce inna masali wa masalil anbiya min qabli misali na da misalin annabawan da suka zo kafin ni sai ya ce ka masali rajulin kaman wani mutum ne bana baitan ya gina gida fa ahsanahu wa atqanahu wa ajmalahu ikyautata gidan iqawata shi yace illa labinatun fi zawiyatin min zawayahu sai wani guri da ya bar wato kwana guda daya sai yace faja'ala an-nasu yatufuna wa ya'jabuna lahu gida ne an gama ginin shi ya kankaru yayi kyau mutanen in kowa kewaye gidan sai ya ga ga gida ya kai gida amma ga guri ɗaya da ya kamata a sa bulo ginin gidan ya gama cika sai manzon Allah ya ce fa ana labinatu wa ana khatamun nabiyyi ni ne cikon wannan bulanta da babu wani annabi da zai ƙara zuwa bayana wa imamul muttaqina kuma shine shugabannin duk wani mutum da ka sani yana jin tsoron Allah wa ala alihi da mutanen gidansa at-tayyibin at-tahirin masu daɗi tsarkaka wa sahbihi da sahabbansa ajma'ina ga baki daya. To ha wannan kalma ta ka ce sahabbai ajma'ina a gurin ƴan shi'a laifi ne saboda su a gurinsu sun kasa sahabban gida biyu sun ce akwai munafukai duk sun tura su cikin sahabbai mu kuma a gurinmu munafiki bai ma zama musulmi ba ballantana ya zama sahabi bal ma hasali a aqidar zagin sahabbai wa ya fara munafukan su suka fara zagin sahabban annabi a Madina. Allah ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u sai ya rasi wai suwaye wawaye sahabban su ne wawaye
to shine malam yace fa innani ni dinnan uwajjihu risalati ina fuskantar da wannan risala ta wa hazihi ila kulli shi'i ga dukkan wani dan shi'a isne ashari wanda ya kudirce wayannan imaman guda 12 wayannan imaman guda 12 ahlus sunna ne ma'ana akan sunnar manzon Allah suka rayu ba wani wanda yake da alaka da shi'a alaka ta kusa ko ta nesa sai alaka ta da'awa kamar yadda ka san kristoci ba su da alaka da annabi Isa sai alaka ta da'awa sayyidina ali shine na farko al-imam hasan al-imam al-husaini sai ali zain al-abidina har zuwa karshe so wayannan su suka nada sannan abinda mutane ba su sani ba shi'a mai imamai guda 12 ita kanta ta kasu ya kai gida kusan 20 fa ma'ana yadda kaga wayannan tsarin su guda 12 imaman to akwai wata shi'ar ita ma mai imamai 12 wata ma mai imaman 12 wata ma mai imaman 12 inda sun kai gida wajen 20 kowace tana da imami 12 ita kanta wannan din to amma wanda muke magana yanzu ita ce wannan wacce ake dauko kwangilarta daga Iran aka shigo mana da ita Najeriya wacce su zaddaki suke yi da su Hamzala wanda duk wani dan shi'a a Najeriya to ita muke magana shine yake to ya taqabbalu naqdal bina wanda zai yi kokarin wato karban gini mai kyau wanda ba jabu ba bi ruhin tayyib da kuma rai mai tsarki wa qalbin maftu da zuciya wacce take budaddiya wa aqalin mustani da kuma hankali wanda zai dinga haskaka maka wajen gane abubuwan da ya kamata ka gane sai yace hadhihi risala wannan risalar innama hiya kashfun to yayewa zati an haqiqatin akan haqiqanin al'amaran da yajhalu hal kathiru min abna'i shi'a da yawa daga cikin yan shi'a sun jahilci wannan matsala kuma tattaunawan mu da su kuna iya gane cewa maganar da na faɗa musu cewa na san gidanmu na san gidansu ba su yadda ba amma yau da gobe tana tabbatar musu da haka an fahimta yi to sun ji haishe sa na ce muku farko duk wanda ke so ya kashe ka abinda zai fara shi ne ya bakka da jahilci to da zarin ya bakka cikin duhu to duk bala'in da yake so ya dora maka sai ya dora maka to shine yake cewa ahlus sunnati da kuma su kansu ahlus sunna akwai abinda ba su gane ba dangane da shi'a shi yasa nake cewa kakka dinga yaudarar kanka mutum ne ya rayu da annabi shekara 23 da shi aka fara addini sai ya karɓi musulunci har ya samu alfarmar aka rufe shi ga annabi gashi sai wani ya ce bai yadda da musuluncin wannan mutumin ba kai kuma kana musulunci a Kaduna ba amma san hannun wa ka karɓa ba sai ya ce ya yadda da musuluncinka amma bai yadda da musuluncin wancan ba ai akwai renin hankali a ciki to da yawa ba su fahimci shi'a da wannan ma'anar ba to sai yake cewa wahiyatu qadi ulama'i shi'a al-ithni ashariya ita ce aqidar ɗan shi'a bi anna al-qur'ana al-karim wannan al-qur'anin mai girma alladhi baina aydina wanda ke gabanin yake hannun mu al'ana yanzu muharrafun wa naqisu an jinkir an jirkita qur'anin sannan akwai ababan da aka tauye wannan fa wanda suke biye da mu akwai yanzu cikin satin nan da ya wuce cikin karatun da nayi na saka muryar da bidiyo hoton wasiqu shummari yana faɗa cewa wannan qur'anu na qur'anun nawasi wannan qur'anin da ke hannunmu da muke karatu da shi qur'ani ne na nasibawa me yake nufi da nawasi a gwamnatin Abubakar da Umar da Usman aka hada qur'anin nan a gurin su da Abubakar da Umar da Usman nawasi sai yace sannan qira'atu na qira'atun nawasi kuma qira'at da muke karanta qur'ani ne ta qira'ati ta nasibawa sannan na kawo bidiyo na wannan Abdul Halim al-Gazzi wanda yake faɗa cewa Hafsu duk akwai guraren da yayi taharifi ya kawo misali da inna alaina lil huda wa inna lana lil akhirati mai yace asalin ayin inna aliyan lil huda ne yace wa inna lahu lil akhirati wal ula yace haka yake a qira'an ahlul baiti wannan ba wai labari muke baka ba a'a muna da shi malaman da suke rayuwa a wannan zamanin na shi'a da ransu da hotonsu na bidiyo mai motsi har ma suna faɗa cewa gwargwadon abin da ya zo a littattafansu na ruwayoyi akan qur'ani ya kai haddi na mutawatirin da
idan ka ƙaryata a imma na ahlul baiti akan wa'annan ruwan kana iya zama kafiri wannan duk muna nan da hoton su na bidiyo ba wai sauti ba to sai gashi kamar yadda zaka ji wannan ita ce aqida sa to masdari na farko na shari'a shine qur'ani sai zaman to mutane suna da matsala da shi ta ya zai kai ba zaka zama kana da matsala da su ba shi yasa mafiya raunin mutane wajen alaka su da qur'ani ta bangaren karatu sune in shiya sune to shine mallan yake fada ke cewa wa innal qur'anal kamila alqur'ani cikakke huwa inda innama huwa inda almahdi almuntada yana wajen mahdi wanda suke jira jiya wanda suka saurari debate din da muka yi mai tsawon awa 4 da rabi akan ziwajil misiya akwai dan shiya da ya shigo yake tawa ina zagin a'imma ai ina fadan maganganu akan nace a ina na zagi al-imam hasan ko sayyidina ali ko hasan ko husaini wannan ban ta nace aqidar mata sunna mutanen kirki ne bamu da kowace matsala da su sai yace yana fadan magana akan mahadi nace to ai wannan mahadin da kuka ce ya shiga ko ku ta shafa ai ni ba ta shafe ni ba ai ni mahadin da nayi imani da shi zai zo ta zuriyar hasan ne ba ta zuriyar husaini ba sannan zuwa zai gyara ba banna zai ba ko kuma mahadin ku da kuka ce zai zo daga ciki zai zo da qur'ani sabu to shi yasa da daga tai daga sai gashi masu jin hausan sun tabbatar da cewa eh akwai wani qur'ani da annabi ya bar duniya kafin ya bar duniya ya kira sayyidina ali ya dinga fada masa yana rubuta fassara to wai mai fassaran ne mahadi ya gudu da shi ya shiga wancan kokon amma dai qur'anin da wannan da wancan didde ne amma dai yana hade da fassarar da yanzu duk duniya ba wanda ya san wannan fassara ya shige kogo da shi kuma ba ran da za a san wannan fassara sai ran da ya fito duk duniya ba wanda ya san wannan fassara haka suka fada da Hausa to shine nace ƙarya ne kuma kogon fa na nuna mu wasu shi sun ga kogon rami ne dan kadan aka ce yana ciki yau sama da shekara 1200 a wancan lokacin da suka ce ya gudu an ce yana dun tsoro ne kada a kashe shi yanzu Iran tana da makaman nukiliya a wancan lokacin idan Iraki tana hannun Saddam ne har yanzu yana dun tsoro to yanzu Iraki tana hannun su amma har yanzu da take hannun su suke mallake makamai da komai har yanzu tsoro yake ji yaki fitowa to kuma gurgurdan ruwayoyin Shi'a ba magana ba sai ta tawai Qur'ani mai fassara wai gundaran bakin da na hannun mu da na hannun shi ne amma akwai fassara da aka yi da shi ya shiga kogo ƙarya ne za ku ji cewa ba wai fassara bane a'a Qur'anin gaske wanda na kawo ruwaya cikin Biharul Anwar da kuma littafin Sulaiman bin Qais wanda shine littafi da aka fara rubuta a kira Shi'a asrar ali muhammadin sun ce wannan shine Qur'anin gaske da mahdi ya shige da shi cikin kogo kuma za a yi ta jira sai ran da ya fito saboda haka sun ce duk wannan fassarorin da ake ta yi istihadi ne kawai tiran da ya fito za a san fassaran gaske to shine mallan yace wa inna hadhal ittiqa udrice wannan huwa kufurun sarih kafirci ne tsantsa wa takdhibul lil qur'ani kuma qaryata al qur'ani ne yake cewa fa innal qur'ana al karim al mawjud al qur'ani mai girma wanda yake saman mai baina aidin nasi wanda ke hannun mutane a yanzu huwa kalamullahi shine zancan Allah alladhi anzalahu ala abdihi wa rasulihi wanda Allah ya saukar da shi ga bawansa kuma manzansa wannan ita ce aqidar musulmi waye wannan shine Muhammadin sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad biwasitati Jibril alaihi salam wanda ya namanto tsakiya wajen kawo sakon shine malaika Jibril Allah ya ce nazala bihu ruhul amin ala qalbika litakuna min almundirin bilisanin arabiyyin mubin shine bi alfazihi alarabiyya da lafuzansa na larabci wa ma'anihi aljaliya da ma'anunun su inda suke a fili wa huwa mu'jizatur rasul wannan alqur'ani mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa hujjatuhu kuma ita ce hujjarsa wa ja'alahu Allahu dusuran Allah ya sanya shi ya zama kundin tsari na rayuwar mutane shi yasa lokacin didda al'umma take ganin akwai wani tsari da zai gamsar da ita sama da tsarin Allah da isaukar na qur'ani to ta riga ta samu matsala dan wanda ya halitta yafi kowa sanin abin da ya halitta yafi kuma kowa sanin me ya kamata halittar ta rayu a kan shi ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir wanda ya halitta yafi kowa sanin abin da ya halitta to tsari
kuma ba ran da duniya za ta zauna lafiya ko dai sai ta dawo ta yi aiki da littafin ko ta kwatanta aiki da littafin sai ta zauna lafiya sannan wani birasan sannan fitila ne kalmar nibras ana fadanta da ma'anan asadun ana ce masa nibras sannan shuja'un sadauki ana ce masa nibras sannan sinanun rumin tsinin mashi ma ana ce masa nibras sannan misbahun haka fitila sannan qudwatun wa amsalu huwa misalun abun koyi wanda ake buga misali da shi ana ce masa nibras to wannan qur'anin ya zaman to fitila ne da kuma abinda za a yi koyi da shi linnasi ga mutane ya hataduna wanda za su shiri bi hidahu da shiryarsa wasiratin sannan ya zaman to tafarkin da wato yasiruna za su tafi ala nahjihi akan hanyarsa wa imaman sannan jagora ne yaktaduna bihi wanda za su yi koyi da shi wa huwa al-mahfuz bayna duffatay al-musa shine abin da aka tsare tsakanin bangwaye guda biyu al-mabdu wanda ake fara shi bi suratul fatihati dan haka kuskure ne wanda suke zuwa su ci qur'ani tun daga bakara hannasi a in ka tashi ci ka dai qur'ani tun daga fatiha hammi wani saboda ya rena suratul fatiha kullun yana karanta ta kullun yana ganin bata da yawa suratul baqara ita ce bata da yawa in ya tashi sai ya ci qur'ani tun daga bakara hannasi a wannan kuskure ne ka ce qur'ani tun daga fatiha hannasi domin malaman da suka san qur'ani sun yadda cewa duk abin da ka gani a qur'ani to ita suratul fatiha kaman kanun labaran ne gaba ɗaya daga suratul baqara har ƙarshe zai warware maka abin da suratul fatiha din ta kunsa wannan yasa ake ce mata ummul kitabi to shine malam yake cewa wato wal maktum wanda aka cika shi bi suratul nasi da suratul nasi al manqulu ilaina bit tawatur wanda aka cirinto shi daga zuwa gare mu ta hanyar jama'ar da'a al'adance wa'annan mutanen ba zai yi ba a ce sun yi ƙarya at-tawatur yanzu mu dauki jahohin Najeriya yanzu guda 10 arewaci 19 a zamanin da ba waya ba mota ba mashin sai raƙumi ko doki ko jaki kana neman wani labari kwaya daya sai ka zo nan garin Kaduna kuma wanda ka zo neman labarin a gurin shi mutumin kirki sai ya baka labari ka tafi Kano aka baka irin wannan labarin sakkwata haka ina ne mutanen da ka tambaya mabambanta ba tare da wannan ya san wannan ba wannan ya san zai tambaya sai suka baka labari iri daya dan Allah al'adanci zai yi wa a ce kuma dukan su ƙarya suke bai taba yiwa to ta haka hanya alqur'ani ya zo mana fa kitabatan ta fuskar rubutun sa shi yasa zaka ga yanzu akwai wasu jahilai irin waɗannan na Misra sai ga mutum kawai ya ji ya dauko wata aya sai ya ce wannan ayar kaza kuskure ne saboda wai ta saba ma ka'ida ta imla'i bai san miskini cewa ba imla'in qur'ani daban ka'idar imla'i ta rubutu daban ina fata an fahimta wa mushafahatan da kuma yadda aka karɓi qur'anin baki da baki jilan an jili daga jama'a zuwa jama'a haka aka dinga yi na taba ganin shi Muhammad Hassan yana bada labarin cewa akwai wani professor ne sun zo Amina a aikin haji dan shi qur'ani ba a iya karanta shi ta hanyar kawai ka san qawa'id na larabci wallahi dole sai ka zauna ka koyi talakkin sa daga bakin malami sai aka zo za a yi abin nan na qur'ani wannan ya karanta sai aka ce ya fara karanta wallahi zai fara karanta suratul baqara sai ya karanta a alam zalikal kitabu la rayba da aka ce masa aifur ba alam bane saboda shi ya kalli alifun da lamun dawa ya dauka yadda ya ga alam anan daidai yake da alam na sharaha da alam tara kai ba bai gane cewa a wannan huruful muqatta'a bane daban da yadda ake karanta su alif lam mim ake karanta sai ya dauka cewa haka za a karanta su to shine yake cewa mahfuzan an tsara alqur'ani min ayyi tagayirin daga kowane irin canji musanan abin kiyayewa ne min kulli tabdilin daga kowane irin jirkitawa misdaqan liqaulihi ta'ala saboda gazgata fadin Allah ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra mu muka saukar da azzikir wa inna lahu lahafizuna kuma mu masu kiyayewa ne gare shi nayi magana a wasu munasabobi nace kalmar zikir kalma ce wacce take mushtarika daga nan ne zaka ga wasu suna samun galat
sai su ce Allah ya alƙawarin zai tsare Qur'ani bai alƙawarin zai tsare hadisi ba wannan maganan kuskure ce duka guda biyun Allah ya alƙawarin tsare su domin da mun faɗa mun ce asali idan malame suka ce al-hafiz ba ma mahaddacin Qur'ani suke nufi wanda ya haddace hadisan manzon Allah suke ne domin a duniyar malanta a da ba a dauka cewa kana iya malanta baka haddace Qur'ani shine matakin farko a cikin karatu wannan shine matakin farko to shine malam yake cewa wa qawlihi jalla wa ala jalla dhikruhu la ya'tihi al-batil banna bata zuwa ta gaban min bayni yadihi wala min khalfihi ko ta bayan sa wannan farkon ayan Allah cewa innal ladina kafaru bizikri lamma da'ahum sai yace wa innahu likitabun aziz littafi ne mabuwai kwanan nan naga da Shuraim da Sudais da wani babban malami a Jami'atul Azhar na Qur'ani gaba daya wallahi yazo karanta alif wannan alhamdulillah alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudal lil mil sai karanta zalikal kitabu la raiba fi hudal lil alamin mahir da yazo yana karanta wata aya ina ganin a ina ne a cikin suratul ankabuti مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا والله ايان da tamakale mai sai da maimaita yaje rawo wadan so shida ana bakwai sannan aka mai gyara ya dauka saboda buwaye qur'ani sudais yana karanta ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun akan wannan ayan wala junubun illa abiri sabilin hatta taktasilu wallahi haka yaje ya dawo yaje ya dawo da kira aka iya yin gyaran sannan ya dauka ya ci gaba saboda littafi ne wanda yake wa buwaye to yadda Allah ya ce wa innahu likitabun aziz sai kaga wallahi inda ka fu ko ina iya karantawa inda dan karamin yaron ka ma in yana bayan ka yana iya gane cewa kai kuskure wata rana wallahi sai kaga ka zo karanta Qur'ani gurin ya makade kai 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 yazo kuma ya ki zuwa din to sai Allah ya ce la ya'tihi al-batil banna bata zuwa min bayni yadihi wala min khalfihi tanzilun min hakimin habib wannan shine to kasancewar cewa banna bata zuwa ba wai ana nufin cewa wasu ba za su iya kirkira banna a matsayin kishiyar Qur'ani bane a'a in sun kirkira baka isa ka zo da abinda zai kawo mu Qur'ani matsala ba yanzu na kawo cikin wayannan kristocin wanda asalin sa dan Lebanon ne ina ganin ya zo ya kirkiri surori irin su suratul fashiya kuma ya rera tilawa sai ce qur'ani ne amma kana ji ka san kalmomin da ya amfani da su daga qur'anin ya saka ya je ya rera tashi qira'a ya ce qur'ani ne tunda qur'ani an yi tahaddi an ce in Aisha aka hawo misali to shi ma gashi ne ya kirkiri haka nan akwai wani a Sudan ya je ya kirkiri wata sura ya sa mata suna suratul dahur kuma ya rera qira'a ta yace dahur wa ma adraka ma dahur yace sura ce ta Qur'ani amma kana ji ka gane kawai shirme ne sai yake cewa wala qad anzalallahu jalla wa ala kutuban Allah ya saukar da littattafai kaseeratan masu yawa ala rusulihi akan manzanninsa walakinnal hikmatu sai dai hikima wato walakin li hikmatin sai dai saboda wata hikima aradaha wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi lam yata'ahad bi hifziha Allah bai alqawlin cewa in ta littattafan da suka gabata zai tsare su ba bal a ja'ala hifzaha Allah ya sanya tsare ta mas'uliyata man ja'athu wato ta zama ta matsala ne ta wa'anda aka kawo wa littattafan kamar qala jalla jalaluhu kamar yadda Allah ya ce inna anzalna at-taurata mu muka saukar da at-taura fiha hudan wa nur a cikin ta akwai shiriya da haske ya hakumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu annaba wanda suka min kauya zuwa ga Allah da ita suke yin hukunci lil ladina hadu ga yahudawa war rabbaniyuna da malaman da suke wa mutane tarbiya wal ahbar wannan malaman kristoci da kuma malaman yahudawa bimastuhfizu min kitabillahi saboda abinda aka ba su na su tsare na littafin Allah wa kanu alaihi shuhada kuma akan wannan amanan suna ba su ba da shaida lokacin da Allah ya bar littafin ya ce su tsare sai suka jirkita littafin sai suka yi haka to shine malam yake magana to da waccan ayar da ya kawo karkashin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun da kuma wannan ayan al-Imam al-Qurtubi
acikin suratul hijri wacce waccan ayar ita ce aya ta 6 ya kawo wani asari isnadi daga Abdul Aziz bin Jurayd wanda bai cikin littafin ku al-ma'ruf har zuwa inda ya kawo cewa haddathana Husayn bin Fahm qala yati sami'tu Yahya bin Aktham yaqulu ya ji wannan Yahya yana ta kana lil ma'mun dai daga cikin sarakunan musulunci da aka yi ma'mun wa huwa amirun izaka shine shugaba a wancan lokacin majlisun nazirin yana da majlisi da ake tazauna a tattauna mas'alori da suka shafi addini fadakala fi jumlatin nas rajulun yahudi wata rana ana zauna ana tattauna masail sai ga wani bayahudi ya shigo cikin mutane hasanus saubi ya sa tufafi masu kyau sannan hasanul wajhi ga fuskar sa kyakkyawa tayyibur ra'iha sannan kanshin sa yana da dadi kala sai yake cewa wannan bayahudin fa takallama sai magana sai ya zaman tufa hasanul kalam wal ibara mutun ne da Allah ya bashi iya magana kala sai ce falamma anta qawwada al majlis lokacin da majlisi ya gama aka watsa tattaunawa da ahul mahmun sai ma'mun ya kira shi fa qala lahu sai ce masa isra'ilu kai isra'ila ne fa qala lahu qala na'am sai ce eh qala lahu sai ce masa to aslimu ka musulunta mana hatta af'ala bika wa asna'a wa asna'a wa wa'adahu zan maka kaza in ka musulunta fa qala sai ce dini wa dinu abai yace ban shiga ba ina kan addini na da addinin iyayena yace wan sarafa sai wannan bayahudin ya juya da ya juya qala sai yace falamma kana ba'd sanatin lokacin da bayan shekara daya tayi ja ana musliman sai gashi mutumin da nace ya musulunta zan mai kaza zan mai kaza zan mai kaza yace yana kan addinin iyayen shi sai gashi bayan shekara daya tayi ya dawo ya musulunta qala sai yace fatakallama alal fiqhi a cikin shekara ɗaya sai gashi da ya dawo musulunta idan yana tattauna fiqhun musulunci zaka yi mamaki kuma wato fa ahsanal kalama kuma yana da magana mai kyau falamma taqawwada al majlis da ahul ma'mun lokacin da majlisi ya ƙara watsewa sai ma'mun ya kira shi wa qala yace alasta sahibana bil amsi ba kai bane wanda ka zo mana shekarar da ta wuce qala lahu bala sai ce eh ni ne qala sai yace to fa ma kana sababu islamika to menene dalilin da yasa nace ka musulunta kace a'a amma bayan ka tafi sai yanzu gashi ka dawo ka musulunta fa ma kana sababu islamika qala sai yace in saraftu min hadaratika na juya daga wannan majalisar taka fa ahabbtu an amtahina hadhihi al-adiyan yace sai na so in jarraba dukkan addine wa anta ma amatarani yace tare da abin da kake gani tattare da ni yace hasanul lakh na iya ainihin wato rubutu mai kyau fa amattu ila at-taurati sai na dimfara at-taura yace fa katabtu thalatha nusakhin sai na rubuta kofi guda uku nata tunda shi bai yahude ne yace sai ya dauki at-taura sai ya rubuta kofi guda uku yake cewa fazittu fiha wa naqastu da nazo sai na ƙara wani abu sai na rage a cikin ta wa adakhaltu hal khanisata naje na shigar da ita toci fashturiyat minni yace haka na siyar musu ba su ƙara ga su gane na ƙara wani abu ba na rage yace wa amattu ila al-injil na dawo na sake daukar injila yace fa katabtu thalatha nusakhin na sake rubuta nuska guda uku yace fazittu fiha wa naqastu na ƙara wani abu na rage wa adakhaltuha na shigar da ita wato gurin da suke ainihin wato ibada sai na siyar da ita yace wa amattu ila alqur'ani fa amiltu salasa nusakin yace sai na zo na dauki qur'ani sai na rubuta shi kuma kofi guda uku yace wa zittu fiha wa naqastu na ƙara wani abu cikin qur'ani sai na rage wa adakhaltuha alwarraqina sai na dauka na je inda ake siyar da littattafai fa tasaffahu ha yace sai suka bude falamma an wajadu fiha ziyadata wan nuqsan yace amma suna bude qur'ani suna fara karantawa kafin su gamu su siya a matsayin nuskar da za a amfani da ita a buga dan a sayarwa da mutane yace sai gashi sai suka samu a cikin qur'anin da na kawo musu akwai az-ziyadata wan nuqsan akwai kari akwai rage yace ramau biha sai suka yi jifa da shi
falam yashtaruha basu siya ba yace fa alimtu anna hadha kitabun mahfuz yace daga nan na san cewa wannan littafi ne wanda aka tsare shi yace hadha sababu islami yace wannan shine sababin da yasa na musulunta to wannan malamai suna kawo shi karkashin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna mu muka saukar da alqur'ani kuma mu ne zamu ainihin wato tsare shi da haka zamu ga cewa imamul qahtani cikin duniya wato kila in lokaci ya bayar mai magana akan baitukan amma yayi magana kwaran gaskin gaske akan abin da ya shafi alqur'ani da matsayin sa da girman sa da kuma ainihin wato darajar sa to wannan kun ga kadan daga ciki kenan to shine malamin yake cewa hifzullahi lilqur'anil karim tsarewan Allah ga alqur'ani tamassala bis sahabati wato ya fara zama abun koyi ne ta fuskar sahabbai wattabi'ina da tabi'ai wa atba'ihim da kuma waɗanda suke mabiyan su alladhina badalu aljuhud alazim wanda suka bada kokari babba lijam'il qur'ani wajen tara alqur'ani wa tadwinihi da rubuta alqur'ani wa hifzihi da kuma tsare alqur'anin wa tahfizihi da kuma haddace alqur'ani shi yasa da ku ga asali daga baya ne fa da aka samu matsala ilimi ya dawo a rubuce amma da ilimi a kirji yake ba a rubuce yake ba shi yasa kaga qur'ani da ya tashi zai bada shaida a kansu cewa yayi bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm da haka da aka zo za a hada qur'ani abu biyu aka kalla kitabatu wato rubu abin da ka haddace a kirji da kuma abin da yake rubuce da haka ko ka zo da abu a rubuce ka ce qur'ani ne dama ko wanda sana da qur'anin aka in abin da ka zo da shi na rubuce ya saba ma abin da yake mai na haddace ajiye maka shi za a yan san cewa ba qur'ani bane to shine malam yake cewa ya abna ash-shi'a ya ku ƴaƴan shi'a al-isni ashariya wanda suke cewa suna bin imamai guda 12 yace innal imana imani bi sihhatil qur'anil karim cewa alqur'anin nan na Allah subhanahu wa ta'ala ingantacce ne bai da matsala aslun min usuliddin to dole ya zamanto asalin daga cikin usul na addini wa arkanihi sannan ya zamanto rukuni ne daga cikin rukunin addini din nan gaba zaka gani malamai nawa ne a da a shi'a suka ce wannan qur'anin bai da matsala sannan menene dalilin da yasa suka faɗi wannan sannan zai faɗa maka cewa dalili guda uku ne yasa ƴan shi'a suka ce qur'anin nan yana da matsala zai faɗa maka sai yake cewa wal kafiru bihi wanda ya kafirce mu qur'ani walau bi harfin min hurufihi ko da harafi daga cikin haruffansa faqad kafara bi to ya kafirce mu alqur'ani wa bi usulin min usuliddin da kuma usul daga cikin usul na addini wa inna adama al-iman rashin imani bi hifdil qur'ani da tsare alqur'ani wa siyanatihi da kuma kiyaye alqur'ani din yajru ila inkaril qur'an yakan kai mutun zuwa ga musun alqur'anin wa ta'qilish shari'a da kuma kore shari'ar gabaki daya allati jaa biha rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yazo da ita li'annahu hina da domin a wancan lokacin ya hatamilu fi kulli ayatin min ayatil qur'ani zai iya dauka kowace aya daga cikin ayoyin alqur'ani annahu waqa'a fiha tabdilan wa tahrifan wallahi kwanan nan ina da maganan aliyu qur'ani daga cikin malaman su da yace ayar inna ma yuridu allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti yace wannan ayar tahrifi sahabbai suka yi amma ba nan bane wajenta ina fata an fahimta wannan wa suke ce masa alqazwini cewa inna allaha astafa adama wa nuhan wa ala ibrahim wa ala imran ala alalami ya ce a cikin ayar akwai wa ala muhammadi yace amma lakin alqawm hazafuha sai dai mutanen da suka zo hada qur'ani sun goge sun cire wa ala muhammadin haka su faɗa wannan duk muna da shi fa da bidiyon su da komai ba malaman wannan zamanin na shi'a kuma tare da haka shi yasa in ya ce maka ya yarda da qur'ani ka tambaye shi wanne kake magana wannan namu ko na kogon ka tambaye shi in ya ce maka qur'ani ba ƙari ba rigi tambaye shi ka ce wanne kake nufi namu ko na kogon
da aka gudu da shi dan magana ce da take daukan haka to shine mallan yake cewa wahina taqwa al-ihtimalat lokacin da abu zai daukan ihtimali zai daukan kaza da kaza tabatulu al-i'tiqadatu to kuma abinda mutane za su kudirce su bauta ma Allah da shi shikenan babu tabbas zai lalace wal imaniyatu da abinda yake na imani ne sai ya lalace la'anna al-imana domin matsala ta imani fala yakunu illa bil yaqiniyat ba za ta taba zama abinda zai zaman to karbabbe ba sai ta hanyar me sai ta hanyar yaqini shine abinda zai zaman to ainihin wato tabbas ta hanyar me ta hanyar yaqini wa amma bidanniyati wal ihtimalat amma ta hanyar zato abu zai iya daukan kaza zai iya daukan kana to fala yakunu ba yadda za a ci wannan da shi za a gina wa mutane imani shi yasa wannan imama din da wilaya da khilafa da suka zo suka yi da'awa ta ƙarya muna faɗa duk duniya ta ji billahi allazi la ilaha illa huwa qur'ani daga bangonsa zuwa bangonsa ba su da aya mu kama duk ayar da za su kawo don kare aqida zaka ga shubha ce kawai wanda haka da an samu wanda ya san abin da yake yana kawo ta kasan ta ina zaka rubuce shi ba wani dalili sarihi sahihi a qur'ani da suke kafa hujja da shi wanda qat'i subut ne qat'i dalala dinnan su da nasu kawo maka ko da qat'i subut ne to sai ka samu zanni dalala ma'anar sa ba guda ɗaya take doka ba to kuma ba a kafa ba a tabbatar da aqida da haka yanzu ayan muhammadur rasulullah wannan qat'i subut ne dan a qur'ani yake ba mai shakka akan qur'ani ko sai dai su to cewa annabi muhammad manzon allah ka taba jin malaman duniya suna sabani aka ce maka to wannan ayar malamai taradudin sun yi kaulani wasu na ganin annabi manzon allah ne wasu na ganin ba annabin ka taba jin wannan sabanin to yanzu ayar ta zama to qat'i subut sannan qat'i dalala dan ma'ana dai take nunawa yanzu qul huwallahu ahad allah ɗaya ne ka taba jin ana sabani ana ce maka to wasu sun yi sabani ana ganin allah ɗaya ne wasu na ganin allah ba ɗaya bane ka taba ji to a babin aqida abinda muka nema a gurin su kenan har yanzu su kawo mana aya a qur'ani qat'i subut qat'i dalala babu wannan ayar a qur'ani sai dai su kawo ayoyin su shake su da karfin tsiya su ce dole sai sun ba aqida su kuma dama allah madaukakin sarki ya yi magana akan abinda ya shafi zato wasu haka suke gina al'amuran su akan zato da ya magana akan annabi isa ta wa qaulihim inna qatalna al-masiha isa ibn maryama sai yace rasulullahi ko rasulullahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladina ikhtalafu fihi la fi shakkin min sai yace ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a al-qad ba su da wani ilimi zato ka suke bi wa ma qataluhu yaqina ba su kashe shi kisa na tabbar ba sannan allah yace wa in tuti akthara man fil ardi in ka ce za ka bi mafi yawancin mutane rububi to yudilluka an sabilillahi za su batar da kai daga tafarkin Allah Allah sai ya ce in yattabi'una illa dhanna ba komai suke bi ba illa zato wa inhum illa yakhrusun sannan ya ce sai yaqulu sufaha'u ko sai yaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shi sai ya ce kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana sai ya ce qul ka ce musu hal innakum min ilmin fatukhrijuhu lana sai yace in tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusu maqaryata ne kai wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna mafi yawancin mutane dama zato suke inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a inna allaha alimun bima yaf'alun da kuma inda allah madaukakin sarki yace ala inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka sai yace in yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusu sannan yake cewa ya ayyuhal ladina amanu istanibu kathiran min al-dhanni inna ba'da al-dhanni sumu daka daga nan ne malamai suka raba cewa akwai dhannur raji akwai marju dhannur raji wanda yake yana da alaka da ilimi shine raji marju daka sannan suka ce kathiran min al-dhanni to akwai qalil nazdatan da akwai tabbas akan shi ko akwai 80 cikin wani abu a suratu الممتهنة ده الله يتي يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات إذا ما تتذور تاي هجراسي تي فامتهنوهن كجلبيتا فامتهنوهن كويمي
sai yace Allahu a'lamu bi imanihinna, amma Allah shine yake da sanin cewa tana da imani ko bata da imani. Da yace idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhunna Allahu a'lamu bi imanihinna. Da yace gaba sai yace fa in alimtumuhunna mu'minatun fala tarji'uhunna, idan kuka san cewa mu'mina ce ka kuma yadda ita zuwa ga kafirci, sanin cewa wana mu'mini ne tabbas ne ko zato ne mafi rinjaye, zato ne mafi rinjaye ko, amma wannan ne kuma Allah ya kira shi ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar, sannan ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha in yattabi'una illa adh-dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda, sannan ya ce wa ma lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa adh-dhanna wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. To zanniyan to shine malam yake cewa ya abana ash-shi'a, ya ku ya'yan shi'a al-ithni ashariya, la yajuzu al-iktida'u bi halatayin koyi ba aw al-i'tidaru ko kawo uzri li ha'ula'i al-ulama' ga wa'annan malaman, bal yajibu alaikumul bara'a ya wajaba ku fitona fito minhum daga gare su. Abinda malamin su Kamalul Haidari ya faɗa kenan, yace ayyu mantiqin hadha, yace wanda ya taba kunci an tafi an bar nauyi guda biyu, ba suna kafa hujja da hadisin itara ba, cewa taraktu fikum ma in astiqalul akbar shine qur'ani, sana astiqalul asgar shine mai ahlul baiti, yace amma in mutum kuna tuhumarsa da ya taba ahlul baiti sai ku ce masa kafiri ne murtad ya yi ridda, yace amma in mutum ya taba qur'ani sai ku ce kuma istihadi ya kuskure, yace ayyu mantiqin hadha, in mutum ya taba astiqalul asgar ya zama kafiri, wanda ya taba astiqalul akbar waye ka cancanta ya zama kafiri, to sai ya zamanto waccan kofar sai suka ce istihadi akai akai kuskure dan me, kamar yadda za ku gani akwai malaman shi a da yawa da suka ce wannan qur'anin ba daidai yake ba, za ka gansu malaman. To shine malam yake cewa hatta yantabiqa alaikum kalamullahi ta'ala, har sai wannan ya dabbaku akan ku fadin Allah madaukakin sarki da yace la tajidu qauman, ba za ka taba samun mutanen da yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suka yi imani na Allah da ranar lahira ba, imani na gaske, yuwaduna man haddallaha wa rasulahu, su yi soyayya ga wanda ya saba wa Allah da manzon Allah, walau kanu aba'ahum ko da iyayensu ne, aw abna'ahum ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum ko ƴan uwansu, aw ashiratahum ko danginsu, nan aba iyaye ɗaya kenan ko, abna nawa biyu, ikhwan nawa uku, ashira nawa hudu, ta suratul tauba da Allah ya tashi sai da ya ƙara abu guda hudu suka zama abu takwas. Farko ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a, kar ku kuskura ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku a matsayin masoya, in istahabbu al-kufra 'ala al-iman, in dai suka nuna suna son kafirci akan imani, sai ya ce wa man yatawallahum minkum fa ula'ika hum adh-dhalimun, sai ya ce musu qul in kana aba'ukum ɗaya kenan ku iyayenku, wa abna'ukum da ƴaƴanku biyu, me yasa aka fara da ɗa da uba, saboda in ta ɓangaren ɗa ne yana son babansa hubbu ta'zim, so na girmamawa, idan ta ɓangaren uba ne yana son ɗansa hubbu shafaka so na tausayi, to sai aka fara da su qul in kana aba'ukum wa abna'ukum biyu, sannan wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matanku, wa ashiratukum da danginku, nawa yanzu aka samu biyar, wa amwalun iktaratumuha da dukiya da kuka tara shida ko, wa tijaratin takshawna kasadaha da kasuwancin da mutum yake ganin in ya riƙe addini kasuwancin zai rushe, bakwai ko, wa masakin tardawna da gudajen zama, Allah sai ya ce musu ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi, inna kun fi son sa akan Allah da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, to fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, kuma sahabban nan fa suka haƙura da abu takwas din nan, suka ɗauki abu uku, da yawa al'ummar da ta haƙura da abu takwas ɗin nan ta ɗauki ukun nan, da ita Allah ya amfani ya yaɗa addini a duniya, yau su ne wani zai miƙe ce wa'innan mutanen munafukai ne, sun zauna da annabi da yaulala sun cuce shi, shi ne mutumin kirki yanzu, shi yake son annabi, shi yake ƙauna annabi,
kuma wa ala ra'asihim wanda basu sha ba farko cikin wanda suka zauna da annabi suka munafince shi akwai abubakar da umar da usman a kaulin su to shine sai yake cewa ulaika to irin wa'annan kataba fi qulubihimul iman sune wanda Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu wa ayyadahum kuma ikarfafe su bi ruhin min da wato karfin imani daga gurin sa wa yadkhiluhum kuma zai shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anharu aljanna wacce koramuke gudana a karkashin ta khalidina fiha za su dawwama a cikin ta radiyallahu anhum wa radu an su sun yadda da Allah Allah ya yadda su ba a taba samun wannan ba a duniya nan duk wani mutum da ka sani a doran kasa yana iya maka da'awar cewa yana san Allah ko ya yadda da shi to inda rigimar take kai Allah na san ka ya yadda da kai ita ce rigimar yanzu to ba kuma wanda suka yadda da Allah kafin su bar duniya suka samu tabbas Allah ya yadda da su sai su habbai ba wanda suka so Allah kafin su bar duniya suka samu tabbas Allah ya sauso sai su to wanda aka samu yadda ta bangare biyu ya yadda suka yadda suka so shi ya so su wai kuma yau su ne ake so a dauka a baje mutuncin su sai yasa nake faɗa mu wasu idan kariya ga mutuncin sahabbai bai zama to shine farkon abin da za a fara kare ba da sunan ilimi da malanta wala ba malamin da isa a taba shi in kare shi in za mu kariya awwalan to daliban manzon Allah ta kansu za mu fara to shine malam Allah ya ce ulaika hizbullahi wannan ita ce kungiyar Allah ala inna hizballahi kusani kungiyar Allah humul muflihuna sune masu samun babbar rabo sai ya ce fattaqullaha ku ji tsoron Allah ya man tudafi'una an ha'ula'il ulama ya wa'anda suke kokarin kariya akan wa'annan malaman almukaddibina lillahi wanda suke ƙaryata Allah wa iyyakum an tattabi'ul hawa ina muku kashiri akan san zuciya fayudillakum an sabilillahi sai san zuciya ya sabbaba muku bacewa ku bar tafarkin Allah wada il aba ku bari iyaye wa ma qalu da abinda iyayenku suka faɗa in har zaka kafa hujja da addinin iyaye to dole ya zamanto in an tambaye ka ya zamanto irin iyayen annabi Yusuf ba ya ce wattabatu millata abai ba waye iyayen nasa ibrahima wa ishaqa wa yaqub shine kawai wal ajdad wa ma sattaru da kuma ainihin wato kakanni da abinda suka rubuta wa dalika wannan ko zai faru annal haqqa ahqqu an yuttaba gaskiya shi yafi dacewa ka ji a kowane lokaci wa iyyakum ina muku kashedi an tastauhishu tariqa ku rude ma hanya bi mafazati saboda daji ihun ka banza na man qala hu haula'il ulama abinda wa'annan malaman suka fada fa innal anbiya domin annabawa da kake gani adau aqwamahum ko sun yi gaba da futuna futu gaba da mutanansu sannan wasadda'u bil haqqi sannan suka tsage gaskiya kamar yadda Allah ya ce annabi fasda'a bima tu'mar falakum bihim uswa kuna da kyakkyawan koyi akan bin tafarkin annabawa fa inni lakum ya abana ash-shi'a al-ithni ashariya nasihu domin ni ina muku nasiha wa alaikum mushfiqun kuma ina tausayin ku qala ta'ala Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ku kare kanku da iyalanku daga wuta wa qudu hannasu wal hijara wanda makamacin ta wuta ne da kuma duwatsu wato duwatsu da kuma mutane wa kama kila kamar yadda ake cewa khairu wato mau'izatin mafi alherin wa'azi ma kanat wacce ta kasance min qa'ilin mukhlis a samu mai maganar da zai nasiha tsakaninsa da Allah Allah ma ya yadda nasihar ya gamsar da Allah dan Allah yake nasiha ba dan ya ci mutuncin mutane ba kisa kullun nake faɗa kakka damu ka gamsar da mutane wai sai sun yadda kai na Allah ne kai kokari Allah ya yadda kai na shi ne mutane ka gama da su khalas sai yake cewa wa ila sami'in munsifin zuwa ga kuma mai saurare mai adalci a samu mai nasiha mai nufin Allah da aikin shi shi kuma mai saurare ya zamanto mai adalci to inni lakum mukhlis ni ina mai muku nasiha da a iyaza tona dan Allah nake yin ta fa hal antum tastami'una wa tunsifun to kuma za ku saurare ni sauraro na adalci sai yace arju minkum zalika ina fatar wannan wa akhiran yace daga karshe arju min abna'i shi'a al-ithni ashariya ina fata daga in shi'a da suka ce suna da imamai guda 12 qira'ata ba'd al-kutubi sashan karanta wasu littattafai
allati tatakallamu wacce take magana an mu'taqadatikum akan aqidunku to ka karanta wannan littafin wa hadhihi alkutub wa inna littafin mazkuratun asma'uha an ambaci sunayenta sai yake wato fi khatimati hadha alkitab a ƙarshen cikon wannan littafin wa arju an taqra'u ina fatan za ku karanta ba'idan an ha'ula'il anil ahwa'i wal asabiyyat dangane da barin son zuciya da kuma ta'assufanci wa arju ina fatar min Allah daga wajen Allah an yuriyakum al haqq haqqan ya nuna muku gaskiya a matsayin ta na gaskiya fi hadhihi al kutub aw inna litatafan wa yarzuqukum ittiba'ahu ya kuma azarta ku da bin gaskiya wa yuriyakum al batil batilan ya nuna muku banna a matsayin banna wa yarzuqukum ittinabahu sannan ya azarta ku da nisantar bannar wa huwa al qadir subhanahu ala dalika kuma Allah yana da iko ainihin wato akan wannan sai yake cewa hada ma yassara Allah lana wannan shine abinda Allah ya sauƙaƙe mana min kitabatihi na rubuta shi wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam sai yace allahumma inni qad ballagtu allahumma fashhash Allah na isar Allah ka zama wa sheda muallif shine muhammad bin abdurrahman as-sai to wannan shine muqaddima na wannan littafin ana nuna mun saura minti biyar zan ciki da wasu abubuwa kamar haka abu na farko a wannan majalisi a madadin majalis din mu gabaki ɗaya yana mika sako na ta'aziyya zuwa ga shugaban kungiyar izala na jihar Naija wanda muna tare da dan sa Malam Hamza shugaba Inda Aliyu yayi jinya ta rashin lafiya Allah madaukakin sarki ya kaddara masa rasuwa cikin ƴan kwanakin nan yau ne kuma Malam Usman to wannan majalisi yana mika sako na ta'aziyya gare shi Allah subhanahu wataala da ƴan uwa da dangi da abokan arziki Allah ya ji kan shugaba Inda Aliyu Allah ya masa rahama Allah kuma ya sa ya ainihin wato huta sana akwai wani dan uwa da muke tare da shi yana kasar Germany ne matarsa ɗan uwanta sun tasa ta gaba da asiri sihiri yana roƙon ɗan uwa su tara shi cikin addu'a wannan musifa da take faruwa cikin al'umma yanzu ta sihiri duk wannan yana cikin natija ta samun malaman bid'a a gari yanzu nan garin ba kamfanin buri wuri kwaya ɗaya muke da shi ba na giya to yanzu na sha faɗa a wasu garuruwan yanzu hanyar da za a shigo nan garin Kaduna a gina kamfanin giya idan aka gina kamfanin giya a dai can a gina duk billahi allazi yafi sauki a gurin Allah da a samu malamin tsubbu kwaya ɗaya cikin garin nan saboda masifas abinda suke kawo na bala'i da sharri cikin mutane yana da yawa akwai dan uwa kuma malam wato Umar as-Salafi shi ma ya roƙa cewa da Allah a saka mahaifiyarsa cikin addu'a tana kwance ba ta da lafiya so muna roƙon Allah ta'ala ya ba ta lafiya sai maganar abinda ya shafi wato national grid din nan yanzu da ake magana mutane masu sani ma cewa wutar Najeriya na ta sauka gaba daya ta sauka ku ta sauka abinda suka yi magana cewa tunda ake a Najeriya BBC sun saka ba a taba samu wannan national grid din ya sauka ma su bakwai a cikin shekara ɗaya sai a wannan gwamnati a wannan abin da ya faru Allah kadai ya san bannar da za ta faru wani asibitin wani ana mai operation wani ana kana wutar Najeriya ce ta sauka gaba daya a cikin shekara ɗaya so bakwai yana sauka wannan matsala shekaran je wannan suka bibiye mu nayi analysis na bashi da wasu masana suka tattauna aka yi fina cewa wannan bashi da aka ciyo na cikin shekara bakwai ya ninka so uku bashin da aka ciyo a gwamnatocin da suka wuce shekara goma sha shida ya ninka sannan kuma shi wancan mai tabaran awwala hodin ya ce idan ya zo zai ɗora daga inda wa'annan suka tsora tsaya ne haka ya faɗa yanzu abinda zai ba ku mamaki yanzu ku lissafa ku gani ita waccan jam'iyyar mai lema fa da ta yi shugabanci shekara goma sha wajen shida kun san gabaki ɗaya mu yankin mu shekara biyu kawai suka yi shugabanci Umaru Musa
waye fara yi Obasanjo ko yayi takwas yazo yayi biyu biyin ma da yaya yayi ta mai malafa yazo shekara nawa shida to yanzu shi wannan da aka zaba cikin shekara bakwai yanzu ana ta takwas za ta kare abin da ya kamata ai wa yankin mu ba ai ba sannan kuma wasu suna so yanzu can da aka yi shekara 16 shekara bi kawai aka yi a yankin mu nan yanzu da aka yi a cikin ta ba ai kuma kuma suna so a sake daukar mulkin a mika macan mu dawo mu zauna to yanzu shine maka ci yanzu shugabancin kawai jam'iyyar su ta matasa ta Najeriya da aka tashi cikin mutum 66 a Najeriya mutum bi kawai suka dauka yan arewa suka saka to yanzu wannan mutumin shine kuke so ku dauki amanan mutane ku bashi ke yasa maka ce wallahi in yazo ba shugabantar al'umma zai yi ma a shugabanci za a yi nawa na wani yanki mu ba ruwan mu fada yanzu in mun fada in baka je ba in ta dawo mu ja bakin mu mai shiru iya abin da zamu sannan ina magana kada wani dan akwai waɗanda suke marasa kunya ne na faɗa kuma zan ƙara faɗa duk irin project din da ka san ana zuwa ma dan siyasa da shi na gudunmawa da taimako babu wanda ba a zuwa da shi gidajen mu to baka isa baka ce ba zan yi magana kan siyasa ba sai ran da ka je kofar gidana ka tsaya ka ce kai wanda ya ƙara zuwa gidana neman taimako so sai in daina magana akan ta amma ma dama al'umma na cikin matsala irin abin da ake zuwa ma yan siyasar da shi na bukatu ana zuwa da shi gidajen mu baka je ka ce dan me za a dinga zuwa gidajen mu ba duk wanda yazo ya kamata fatawa ta kawo shi ta karatu ba bukata ta raya baka hana wannan ba kuma ka ce mu daina magana akan matsalar Najeriya ƙarya kake sai ran da ka je ka hana wannan a gidajen mu to sai mu daina magana akan wannan in ba za ka iya hana ba to ka ban mu faɗa abin da muke ganin ya kamata mu faɗa akan matsalar ƙasar magana ta ƙarshe akwai da yawa daga cikin ɗalibai da suka turo mu ban so in yi maganar ba amma dai akwai wani sauti na malam Albani Allah ya ji kansa Allah ya masa rahama da yake maganan cewa saboda nayi maganan ne a wasu gurare nace ko ka fito kai zabe ko kada Allah ya sa ka yi ranar da ainihin ta sa za ta yi zabe ba za ta fasa ba za ta kuma wallahi dole sai an rantsar da wani a matsayin shugaban Najeriya in ma dai dan yankin ko dan wa ko dan wani yanki sai wani ya ce min ai gashi malam Albani ya faɗa ni dai ban saurara ba ko wasu sun ji daga cikin ku ya ce so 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 ko Atiku Azzalimi ne shi ma kaza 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 sai na ce to ko ma dai yaya ne ta kaya dai dole dai sai an yi shugabanci ba za a zauna ba sai an yi na ce masa to kalma ta farko kalmar zalunci kalma ce da take da ma'ana mai faɗi in dai a lokacin larabci ne ko in aka buɗa ta duk wanda baka yi tsammanin ya shigo ba sai ya shigo wallahi na ɗaya na ce na biyu idan ana maganan zalunci da mu abinda muke magana na halin da al'ummar mu take ciki ba a taɓa tuhumar shi Atiku ba da ya kafa wata ƙungiya don ta jagoranci kashe mutane ko an taɓa amma wancan fa eh a wannan mutane saba kamsa amsa to wanda bai taɓa kafa wata ƙungiya ba da sunan cewa ta jagoranci kashewa kashe mutane so ya rage naka yanzu ko dai ka je ka wancan ko dai ka je ka zaba azzalimin da ya taɓa jagorantar kafa ƙungiya don kashe mutane yanzu kwanan nan mai malfa ka dai ga mai malfa ku ba ya fito ya yi magana ba ya ce duk wanda kuka san sun taɓa jagorantar kashe mutane kar ku zaɓe su shikenan yanzu ƙura ta tashi gwada me zai wannan magana to mu ma akwai wanda suke ganin dan me zamu wannan magana to ko ko ka fito ka zaɓi wanda kake ganin azzalimi ne amma bai taɓa cewa ba ya kafa ƙungiya ta jagoranci kashe mutane ko ka zaɓi wanda ya yi mai ya kafa ƙungiyar da ta jagoranci sai an kashe mutane dole dai sai an rantsar da ɗaya a matsayin wa shugaban ƙasa wannan ya rage naka saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace wa bihadhal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh